haƙiƙanin yadda za ka gane in kana jin daɗi a cikin abu uku, to ka tabbatar cewa kana cikin layin waɗanda Allah yake so. Amma idan baka jin daɗin abubuwa guda uku, ko in kana yin abu uku baka jin daɗi, ko baka farin ciki, ko baka samun nutsuwa ko kwanciyar hankali a cikin abu uku, to ka tabbatar cewa zuciyarka ta riga ta tafi wani guri. Na ɗaya, in kana sallah, idan dai baka jin daɗin yin sallah, baka jin farin ciki a cikin sallah, waju idan qurratu aini fi sallah, baka jin farin ciki a cikin sallah, baka jin daɗi a cikin sallah, baka jin farin ciki a cikin sallah, baka jin annashuwa, baka jin, kuma da an ce assalamu alaikum ya gaggawa ya fita, saboda bai ɗauki sallah a cikin wani abu da ke jiwo masa yake jin daɗinsa, ko yake farin ciki, ko yake annashuwa, ko yake marmari, ko yake jin daɗin ya aikata ba. Ita ko sallah idan baka jin daɗi a cikinta, to kana da matsala babba, domin sallah ita ce komai, ita ce alaƙa tsakaninka da Allah. Na biyu, idan kana karatun Ƙur'ani, idan kana karatun Ƙur'ani baka ji daɗi ba, baka ji farin ciki ba, baka ji annashuwa ba, baka ji nutsuwa ba, baka ji ɗanɗano ba na farin ciki ba, to ka san nan ma kana da babban matsala. Sannan na uku, wato wanda ba za ka, in baka jin daɗi a cikinsa kake da matsala, shine ambaton Allah. Ala bi zikrillah tadma'innul qulub. Da yawan ambaton Allah ne zuciya take samun nutsuwa, take samun kwanciyar hankali, take samun farin ciki. To da zarar ka rasa wannan farin cikin, ka rasa wannan jin daɗin, ka rasa wannan annashuwar, to lalle ka faɗa cikin matsala, kuma kana cikin babbar matsala.